Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taken wannan kisa shine menene sakamakon alkhairi banda alkhairi. Wata rana a wani gidan talabijin a ƙasar Saudiya aka kawo wata mara lafiya aka faɗi matsalolinta kuma ake neman kuɗin taimako domin a yi mata aiki wanda ya kai dala 150. Mutane suna kira a tashar talabijin na live ana ba da gudunmawa, wannan ya kira ya ba da gudunmawa, wancan ya kira ya ba da gudunmawa. A ƙarshe ana cikin wannan program ne sai wani matashi ya kira ya ce sunansa wane, shi yana da gudunmawar da zai bayar ta dala 2. Sai shi wanda yake hosting program din ya ce dala 200 ko dala 200, ya ce a'a dala 2. Ce to kai kuma me kai ka za ka ba da dala 2, me ya faru? Ya ce shi wallahi shi graduate ne, ya gama digirinsa, yana da takardunsa a hannu, ya karanta bangare kaza amma ba shi da aiki, yana zaune ba aiki, kuma yana kallon wannan program ne yana ganin irin wato buƙatar da wannan baiwar Allah take da shi na a yi mata aiki. Ya ji zafi a zuciyarsa, ba shi da kuɗin da zai bayar. Ya ce wallahi a duk duniya dala 4 ya mallaka. Dala 4 nan ya ce bari ya raba rabi, zai bata dala 2, shi zai rike dala 2. Shi wanda yake custom program nan har ya ɗan yi masa dariya, a to shikenan aka ɗan masa izgili dai haka. Dala 2 kuma ana neman dala 150, za ka ba da dala 2? Ya ce shi wallahi iya karfinsa kenan, kuma wallahi da yana sama da haka zai bayar. Shikenan ya ajiye waya, sai kira na gaba ya shiga. Da wannan mutumin ya kira sai ya ce ya ba da gudunmawar dala 8,000, dala 4,000 a ba wannan mara lafiya, dala 4,000 kuma a ba wannan matashin da ya kira ya ba da dala 2, ya ce ba shi da kuɗi, ba shi da aiki, dala 4,000 a bashi. Yana gama kira, mai kira na gaba ya kira sai ya ce ya ba da dala 10,000, dala 5,000 a ba wa mara lafiya, dala 5,000 a baiwa wannan matashin da ya ɗauki abin da ya mallaka gaba ɗaya ya raba gida 2 ya bayar da rabi, ya ce a bashi dala 5,000 ɗin. Allahu akbar. Ku duba, ga dala 4,000 ga dala 5,000, ana maganar dala 9,000. Mutumin da ya tashi daga shi sai dala 2. Mai kira na gaba da ya kira sai ya ce shi ne shugaban kamfani kaza, a gaya wa wannan matashin ya bashi aiki daga gobe ya je ya fara. Allahu akbar. Aikin alheri baya faduwa ƙasa banza. Ko mun kankantar abin da kake da shi, ka yi fi sabilillahi, ka taimaka, to za ka ga ƙofofin alheri sun buɗe maka ta inda baka taɓa tsammani ba. Ya ba da dala 2, ya samu dala 9, kuma ya samu aiki. Allahu akbar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.